Hello? Ya dauka. Ina wuni? Ina gajiya? Dan Allah nan malam. Ka taimaka ka ba mu wayannan mana. Wata waya. Ni gaskiya ni ga da mun banda babban waya in tota ne kasa kuma na riga na abu gaɗe ta gaskiya banda babban waya na rantsi da Allah akwai abubuwa masu muhimmanci a ciki sosai. To ni ne da kuɗin ka ni ha ban cika ba kuɗi ba waya ni ce ban bai ni yanzu na marin ƙara waya ga cire lafiyan kama zan yi kare su. Za ka da layin? Mai abin da ka faɗa? Ni na ce. Kawo magani. Ba ita bace wannan? Ita ce wallahi ita ce. Ita ce ko? Ita ce. Kare layin kariya? Ya haƙuri ya gari. Kariya mana? Ya haƙuri. Na ce kariya? Ya haƙuri Allah ya haƙuri. Sai kin fara? Bayan na gama rugu-rugu da shi. Ku ba za ku ci durin washi. Wallahi ba mu ci. Haƙuri. Kuma Allah ku ba shi haƙuri. Ku haƙuri. Ba na haƙuri na fi kaskanci. Haƙuri. Ka zama Lagos? A'a. Na zama na Lagos. Na sani. Ka gada. Na yi tuwo na solo. Na yi da kwai. Na wasa da kula na wasa da biri. Dan uwarka. Da Allah ku ba shi haƙuri. Da za mu ba shi haƙuri. Ka kai karya mana layi za. Ni ta na nake yanzu gidan ku na mana ta. Ya ma sunanka? Buhari. Buhari. Kai. Buhari? Awo Buhari. Dole kare layi. Ka kare kasa za ka kare layi. Da Allah ku ba shi haƙuri.